To alhamdulillah kamar yadda ka faɗa shi harshe dama yana da haɗari da gasken gaske idan zamani ya tura da yawa. Manufa wato idan abin da ka san shi shekaru na baya da suka wuce to yanzu kuma akwai yiwuwar saboda cuɗanyuwa da waɗansu al'umma da ake da waɗansu al'amura na rayuwa akwai yiwuwar wannan harshen ya dinga samun waɗansu sauye-sauye daga wato waɗannan farmaki da waɗansu harsuna suke kawo cikinsa. Kamar yanzu mu'amalar bahaushe da balarabe, mu'amalar bahaushe da bature, mu'amalar bahaushe da duk wata ƙabila ma akwai yiwuwar ya ringa ɗaukan waɗansu abubuwa daga harshen su yana shigar da shi cikin harshensa, wanda daga baya ma idan mai harshen ya ji wani abu ba ma zai iya cewa lallai harshensa ba ne. To harshen Hausa ya gamu da irin waɗannan abubuwa da dama, kuma zamananci da ya shigo yanzu ya saka yara ko kuma masu tasowa yanzu irin abubuwan da ake jin su a waƙoƙin magabata musamman mawaƙan baka yanzu to ba a jin su. Dalili ko saboda su waƙoƙin ma yanzu ba kowa ke sauraron su ba. Waƙoƙin abin da sun fi sauraron waƙoƙi haka irin na zamani wanda ake kiɗan fiyano da makamantansu. To wannan shine ya jawo. To mu kuma a matsayinmu na masu koyarwa da manazarta iya ƙoƙarin da muke waɗannan waƙoƙi ba ma barin su. Kullum ana komawa a yi nazari a kansu, ana nazartar su a makarantu daga irin namu nan na kwalejoji da jami'o'i. Ana kuma fitowa da irin abin da yake ciki na daga wato hikimomi da basira ta harshe. Saboda haka wannan abu ba a daina shi ake ba, kuma ana ci gaba da yin sa. Ana adana waɗannan waƙoƙi, ana adana harshen da Hausa suka gada kaka da kakanninsu. Saboda haka haɗarin da ake ciki kawai shine inda magabata kamar misali manya suke gujewa ire-iren waɗannan waƙoƙi suke komawa kan na 'yan zamani. Ba mu ce na 'yan zamanin ba su da amfani ba, a'a, amma dai waɗancan na daɗin da masu yin su da ana ƙarfafa su kamar yadda ake ƙarfafa 'yan na zamanin nan, to da wannan abin ba zai ɓata yadda ake ganin sa zai na ɓata ba. To a wannan tambayar tana da faɗi da gaske kuma tana buƙatar dogon sharhi, amma a taƙaice abin da kake faɗa wato shi harshe da amfani da harshe baiwa ce da Allah yake ba wa ɗan adam, kuma yana dangantuwa da irin yanayin da al'umma take samun kanta a ciki. A wancan lokaci na da kamar da na fara faɗa a baya babu cakuɗuwa mai yawa ta al'umma mabambanta, sannan kuma mawaƙan a wani lokacin mawaƙanmu na gargajiya su ake kalla a matsayin waɗanda suke nishaɗantar da al'umma kuma suke adana wa al'umma harshen su, suke adana wa al'umma kalmomi na hikima da waɗansu zantuka na hikima. To amma yanzu saboda an aje su a gefe guda sai ya kasance mutane ba sa kallon su da wannan martabar, bari har ma a ce an samu wani abu na koyarwa daga cikin waƙoƙinsu. Kuma su ma ganin cewar ba a ba su muhimmanci, su ma sai suka ɗan rage, suka ɗan ja baya, tun daga waɗanda suke samun kuɗi a cikin harkar su kuma can ba wani wanda zai ɗauke su da wata daraja sai ɗaiɗaiku, to su ma sai suka ɗan ja baya. Isa za ga cewa yanzu gidan da wani mashahurin mawaƙi ya rasu ƙarshen ta sai ka tarar ba shi da magaji, amma kuma yana da magajin sai ka tarar shi ma baya yin tashi kamar irin yadda mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa ko da gidansu suke tashi ta wannan ɓangaren. To amma har ila yau dai ba a rasa wato nono a riga, har yau ana samun ire-iren wannan makaɗa, kuma makarantu irin nama nan ba ma jefar da su. Ko da yaushe za a yi wasu tarurruka kamar irin na makon Hausa, kamar irin wannan taro na ranar Hausa da ke ta duniya, ana gayyato su don a ji ire-iren hikimominsu. Sau tari ma 'yan mun zo mukan ɗan ce wani mawaƙi sabon mawaƙi ne wanda ya gaji gidansu, a nemi ya karanto wasu waƙoƙi irin na iyayensu na da can, wanda za mu ji wanda masu nazari za su kalli wannan su ji irin hikima da basirar da wannan tsofaffi suka kulle. Wannan muna hikima domin shi kansa na yanzu ya ji irin abin da iyayensa suka yi a baya, in shi ma ya tashi zai ci gaba shi ma ya ɗora yi. Sannan manazarta kuma da suke kallon harshen su ma su dinga kallon irin wannan basirar da waɗannan bayan Allah suka yi, domin wato a ringa fito da ita a nuna mutane ya harshen yake, ya al'adun al'umma suke. To a ba su muhimmanci shine hanyar da za a bi a farfaɗo da su. Kowane mutum yana son a ce al'umma ta ɗauke shi da muhimmanci, ta ba shi wata kima. To amma idan baka ɗauke su ka ba su wata kima ba, to dole inda kake tsammanin su yi maka wancan aikin ba fa za su yi maka shi ba. Kana ji kana gani abinci ga gare ka, wannan ka yana sana'a iri ɗaya kake yi, waƙa yake ta zamani wancan kai kuma kana waƙa ta gargajiya.
shi an je an ɗauke shi saboda an bashi muhimmanci, kai kuma nan ba a ɗauke ka an baka muhimmanci ba, sai a je a bashi kuɗi ya ci abinci, kai kuma a baka da wahala. To ta ina kake tsammanin mutum zai tsaya kawai sai ya dogara da abin da ya shafi kawai ka ringa ba wa waninsa, shi kuma yana kallon ka baka bashi wani abu ba. To wannan abin shi yake jawowa ya kasance wato an sami naƙasu ta ɓangaren su ki ba da gudunmawa. Kuma wannan abu ne wanda yake ya kamata a ce lallai al'umma ta dubi wannan abu. A da mun san cewa mawaƙanmu na gargajiya ana amfani da su ta ɓangarori da dama, sukan yi ilmantar, sukan wa'azantar. Idan wani yana maka waƙa ka ji kamar malami ne shi, saboda dama yana da tarbiyya ta addini. To amma yanzu tunda ba a ba su wannan dama ba a kimanta su, sai zamanto su ma suna ja baya. Saboda haka wannan shine illa. In al'umma za ta karɓe su da muhimmanci, to insha Allah za su ba da abin da ake buƙata su bayar, za su dawo da komai yadda ya kamata. To amma matsalar rashin ba su wannan kimar shine ke jawowa kullum suke baya. Kuma idan ba a yi gaggawa an tallafa abin ba, akwai yiwuwar wata ma za su ɓace gaba ki ɗaya. Kuma zancen tsarawa a manhaja, ita manhaja ba makaranta ce take tsara manhaja ba, dama can akwai hukuma wadda aka ajiye ta take tsara manhaja ta ilimi. Kuma wannan hukuma ta tsara manhaja ta koyarwa, kuma a ciki har da waɗannan ɓangarori na abin da ya shafi waƙoƙi na wato waƙoƙin gargajiya. Illa dai a ɓangaren mu na wanda muke koyar da malamai masu takardar shaidar malanta ta ƙasa, wannan ɓangaren ba a bashi wato muhimmanci sosai ba kamar yadda aka bashi muhimmanci a jami'o'i. Amma kamar yadda ka faɗa, wannan shawara ce, ana sake ita wannan manhaja duk bayan shekara huɗu a cikin ta. To wannan lalle abu ne mai kyau a bada wannan shawarar cewa in an zo waɗannan ɓangarori na mawaƙan nan namu na gargajiya wanda suke da matuƙar muhimmanci a saka su a ciki. Amma ana taɓo su saboda irin wannan abin da suke na abin da ya shafi adon harshe da nazarin harshe din. Sau tari ko da ba mu zo mun yi nazarin waƙoƙin nasu kai tsaye ba, to amma ana ba da misali da su a wurin nazarin harshe, inda wani mawaƙi ya faɗi waɗansu maganganu. Kamar misali, za a zo wani mawaƙi ya yi habaici, ko a ce ya yi abin da ya shafi ba'a ko zambo ko karin magana, ko ya amfani da azancin magana da makamantansu. To in an zo ana darasin da ya shafi waɗannan ɓangarori na harshe, to ana ɗauko abin da wannan mawaƙan suka yi a ba da misali da shi. Saboda haka sun zama na tushe da muke riƙe su wurin yin misalai na abin da ya shafi sarrafa harshe. Ba ma jefar da su, kusan kullum da su ma ake yin amfani. Amma nazarin ita waƙar, to a matakanmu na masu koyar da shaidar malanta ta ƙasa, wannan ba a fiye ba shi muhimmanci sosai ba, sai an je jami'o'i ake wannan abu. Amma to fasahar zamani ta zo da abubuwa da yawa ta kusan kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Tana zuwa da abubuwa guda biyu, wani alheri ne, wani akasin na alheri ne. To ya danganta da masu sarrafa ta. Wanda yake sarrafa wannan fasaha ta zamani don ya amfanar, to tana amfanarwa. Amma wanda bai amfani da ita da ya dace ba, sai ta cutar. To wannan za a iya amfani da ita, amma ya danganta da irin yadda aka ƙware a gurin iya amfani da ita. Sau tare za ka ga ana yin irin wannan ɗan yanke da ake yanko wani abu a mai da shi kamar wani drama haka ko wasan kwaikwayo. Amma za ka ji harshen da ake amfani da shi, yayin da yake faruwa ga harshe in ana yawaita yin wani abu, to yana sauyawa. Yanzu wanda suka taso yan bayan wanda za su nan gaba, in suka ji a cikin waƙa ta wani ya yi wani abu wanda yake na kuskuren harshe, ba za su ɗauka cewa wannan kuskure ba ne, sai su amfani da shi a haka. To saboda haka mu dai ta ɓangaren mu kawai kira ne, duk wanda zai yi amfani da wannan fasaha ta zamani, to wajibi ne ya kula da cewa kada ya yi wannan harshen illa. Ya yi abin da yake a harshen nan zai zamanto harshen ya ƙaru, al'ummar za ta ƙaru da shi, amma ba abin da zai zo ya yi shi ta inda zai illata harshen ba. Sau tari za ka ji matasa idan sun tashi suna magana, za ka ji ana kawo wasu abubuwa. Misali yanzu bahaushe yaro ko babba ma, na gan shi, sai ka ji an ce na gansa. Duk mai ja wani abin irin waɗannan kafafen da ake yawan sauraron su, ta nan abin sai ya yaɗu. Wanda bai sani ba sai ɗauka cewa wannan abin da ake yi daidai ne, wanda kuma wannan shine cikakken gwaranci wanda ake yi. To akwai abubuwa da yawa irin wannan abin. To wannan kafafe kamata a ce masana su shiga cikinsu, a ringa yawan ba da
wato shawarwari da kuma yawan duk sana ka ji an yi faɗi wata magana kafin ta yaɗu ta yi nisa, to wani masani ko wasu masana su yi rubdugu akan wannan abin, ta inda zai zama to an nuna wa mutane cewa wannan fa abin fa ba fa haka yake ba, ga inda ainihin harshen yake. To idan aka yi wannan abin sai a taimaka, sai a ga cewa wata ranar Allah da duk wannan matsalar ma ba za a same ta ba. In aka ce waƙoƙin gargajiya suna ci da harshe gaba, to kar a manta na zamanin ma, su ma na zamanin suna ciyar da harshe gaba. Shi abinda mutane ba sa ganewa, harshe kullum rayuwa yake, rayayye ne. Yadda kakanninmu suke ba haka muke ba yanzu, yadda suke sutura su ba haka muke ba, yadda suke magana su ba haka muke yin ta yanzu ba. Saboda haka harshe kullum sauyawa yake yi. Dan an ji waɗansu abubuwa na harshe suna faruwa, to kar a ɗauka cewa wannan abin aibi ne ko na akwai inda yake zama aibin, kamar da muka faɗa a baya, wanda zaka ji an sauya harshen gabaki ɗayansa ya koma wani abu saɓanin yadda yake. Amma idan aka samu ƙaruwar wani abu a cikin harshen, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka mawaƙanmu na gargajiya da na zamani dukkanin za mu iya haɗa su wuri guda, mu kalle su a matsayin waɗansu tubala wanda za su iya taimakawa harshen Hausa idan an ba su kulawa sosai, kuma kullum ya zamanto ana gyara musu. Inda aka ji sun yi wani abu wanda yake akwai kuskure a cikin wannan abin, to a iya kokari a ga cewar an nusar da su. Rashin nusarwar shine yake suke dauka cewa abin da suke yi daidai ne. To amma da za a ji su masana kada su ringa yin ƙasa a gwiwa, da zarar an ji wani abu wanda mawaƙan nan suka fito da shi wanda yake ba daidai bane, to a nuna musu cewa wannan fa abin ba daidai bane, to in Allah da sai ga ana samun gyara.